yana luwaɗi sai kai da ta hanyar bokaye da kuma ya bi dukiyar shi don ya bari shi ne take tambayar shi yin hakan miye kayi laifi ne matsayinta. To idan mace Allah ya jarabce ta da miji mai aikata sabo ko mai aikata mugayen laifuffuka ta taya shi da addu'a ta roƙi Allah ya sa ya daina, amma kuma a je a yi shirka ko abu ta hanyar tsafi, ai luwaɗin shirka ta fi luwaɗin, saboda shirka shiga haƙƙin Allah ne. Da a ce ma addu'a kika sa aka yi masa, ko kuma a ce sadaka kika yi da nufin Allah ya raba shi da wannan musifar, to da sai a ce kin taimaka masa. Amma ba daidai ba ne mutumin da yake aikata laifi kuma a ce za a yi maganin abin ta hanyar laifin da ya fi wanda yake yi muni. Shirka ta fi kowane laifi muni. To da haka muna roƙo Allah ya shirye wannan mijin naki, ya raba shi da wannan musifa da sauran musulmi baki ɗaya. Tambaya ta gaba. Ki matso da ita mana. Tambaya ta gaba ba su mana. Ana bin da azumi ne. Akwai na haihuwa kuma akwai na jinin al'ada. An da kuma shekaru da yawa. Shi ne take tambayar yanzu ya za ta yi. Me ta yi? Azumi ne. Akwai na haihuwa wanda ya kwaje ba da jinin al'ada kuma an da shekaru da yawa. Shi ne take tambaya za ta yi. Ai dai dole dai tunda ba shekarun duniya ce gaba ɗaya ba, dole za ta iya ƙiyastawa ta ƙaddara cewa zai kai shekara 5 ko 10. Kaga ya kai shekara 10 ya zama azumin da ake kamata ya kai 300 kenan. Dan shekara 5 ne kaga 30 ya zama shekara 3 ne guda 90. In shekara 4 ne guda 60. To kaga ta haka za ta iya gano yawan azumin. Yanzu sai a ce to za ta iya azumi a yanzu yadda take, za ta iya azumi sai ta dinga ramawa, tana neman gafara Allah, tana rama tana neman gafara Allah. Don ita wannan inda duwata kaga ta samu haka dalle ta rayu a cikin jahilci ne, ba ta san cewa kowane azumi guda ɗayan ka karya shi da gangan sai ka rama 60 ba. To ita kuma wannan sha ta yi dole ta sha, kaga ba shi ake binta ba ganganci ta ba, kuma dama wajibi ne mace tana cikin jinin al'ada ko tana jinin biki ba za ta yi azumi ba. To tunda haka ne wannan azumin za ta kirga ta dinga ramawa kaɗan ta daina azumin nafila kwata sai ta dinga rama wannan farilla a bakacinsa, ta yi 2 ta rubuta, ta yi 3 ta rubuta, haka za ta yi har sai ta kai lokacin da take ji a ranta cewa lalle ta gama biyan bashin nan. In ko bata gama ba ta rubuta ta ajiye, ko ta mutu cewa ana binta azumi guda kaza, in ya so ƴan uwanta sai su rama mata, tunda annabi alaihi salatu wasallam ya ce man mata alaihi sawm sama anhu waliyuhu, wanda ya mutu akwai azumi a kansa waliyansa su sauke masa. Ita tunda ta samu lafiya yanzu tana rama kaɗan tana rubutawa, abin da ya ragowa sai ƴan uwanta su ƙarasa mata. Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum. Wannan tana tambaya cewa ya halarta ta sha maganin tsarin iyali da al'ada don ta yi azumi? Idan babu wata matsala ta ɓangaren shan maganin, likita ya gaya miki babu wani side effect, babu wani abu da zai cutar da ke kuma, to babu laifi ki sha. An tambayi shi Muhammad bin Salih Usaimin ga matan da za su sha maganin tsaye da al'ada don kada don su samu damar yin azumi ko su samu damar yin hajji ba tare da jinin al'ada ya zo musu, bai ce babu laifi inda babu cutarwa. Amma dai tunda Allah ya miki sauki ki sha, ai ban ga dalilin kuma da sai kin wani sha magani ba, tunda Allah ya miki sauki, kuma in kika sha din ba laifi kika wa Allah ba. In kika rama a Ramadan din ma, a wajen Ramadan din ma dai ladan daidai za a baki. To kin gani ba wani dalilin ma da zai sa sai kin sha. Amma in kina jin ki sha din wasu kan ce saboda itikafi, saboda tsayuwar dare, saboda kaza, to wannan kika sha din babu laifi. Alhamdulillah, akwai tambayoyin da aka yi wanda suke da alaƙa matsala tsakanin miji da mata. Irin waɗannan tambayoyin ba za su ansu a nan ba, dole sai a haɗa ɓangare guda biyu. Muna ba da shawara masu wani matsalolin su je wajen malaman su na islamiyyu, ga malamai nan ga su liman nan gurin su kankare su da su da mazajen nasu, sai kuma
sauran wanda ba su tambayoyinsu ba ana ba su haƙuri su ma a islamiyyun da ake karanta zuwa su mai da su ga wa'ancin maluman nasu. Wassalamu alaikum. Wasu kuma tambayoyin muna tafiya da su muna saka su a cikin shirinmu na tambaya mabuɗin ilimi, saboda haka waɗanda aka rubuto za mu tafi da su. Akwai jami'inmu na Malam Habibu Ja'far zai sa mana su a cikin shirinmu na tambaya mabuɗin ilimi. In kina ci gaba da bin sauraron wannan shiri, wata ran za ki ji an amsa tambayar ki insha Allah, musamman da azumi duk za mu amsa waɗannan tambayoyi. Amma yadda ya faɗa cewa idan mace ta ce mijina yayi kaza bai kamata ka yanke masa hukunci ba tunda baka ji bakinsa ba. Ta yi abin da duk kika faɗa din nan shi ma da za a tambaye shi sai ya faɗi wanda ya fi wannan yawa. To kin ga ke kuma baki da adalci. In kika tashi ba za ki faɗi abin da kika yi ba, sai ke ki faɗi abin da aka yi miki. Shi ko malami ya ta kumfan baki ya yanke wa mijinki hukunci. Shi ko mijinki sai ya je ya ce to ai malam ni ba haka ma aka yi ba, duk abin da ta faɗa din nan ma ba haka bane. Sai daga baya sai ka gano cewa ka yi kuskure saboda ka yanke hukunci ba tare da ka ji ɗaya ɓangaren ba. Sai dai mu baki shawara idan kina da matsala ga matakan da za ki ɗauka a warware su. Na farko addu'a, na biyu ki mai da al'amari zuwa ga Allah, na uku ki bashi shi haƙƙinsa, in bai baki haƙƙinki ba sai a lahira ya zama ke kike bin sa bashi ba shi ke bin ki bashi ba, don ba a rama cuta da cuta. Sai kai haƙuri ka bawa Allah sai Allah ya saka maka. Kuma wata ran za ki ga hukuncin da za ki yanke zai shafi 'ya'yanki, zai shafe ki. Su kuma maza muna nan muna musu wa'azi, muna ga musu ji tsoron Allah, su rike ku da amana, su san Allah zai tambaye su ranar alkiyama. Wanda ya ji wa'azi zai rike matarsa da kyau, zai rike yayansa da kyau, zai rike iyayensa da kyau. Wanda bai ji wa'azi ba kuma dai an riga an gaya masa abinda Allah ya ce game da mata, abinda Annabi ya ce game da mata, abinda musulunci ya ce cewa mace tana da rauni, mace tana buƙatan agaji, tana buƙatan taimako, tana buƙatan tausasawa. La yafraq mu'minun mu'minatan in kariya minha khuluqan radiya minha bi akhar. Kada ka ƙi mumina, in akwai wani hali da baka so guda ɗaya za ga akwai wasu halayen kuma da take masu kyau wanda kake so. Saboda haka kuma ka zauna da mace tsawon shekaru, kun tsufa, kuruciyarta ta ƙare, lafiyarta ta ƙare, kyanta ya ƙare, ba dole ka riƙe ta kuma a ƙarasa haka. Sai kai mata riƙon kuma tausayi, riƙon soyayya ko riƙon tausayi. Saboda haka sai mutum ya shiga aljanna in yayi wa matarsa haka. Amma wani zai riƙe matarsa sai an kwana biyu ta tsufa ta gama haihuwa sai kuma kawai ya kore ta. To in ka kore ta gidan wa za ta? Yasa wani ya burge ni a Kano da matarsa suka yi rigima sai ya ɗau jakarsa, ta ce ina za ka yi a gidan zabban miki. Ta saboda mai ce to ke yanzu na ce ki fita duk gayyan nan taki ci, ke nan gidanki ne ki zauna ke da yanki, amma ni tunda ni kun kore ni ba ni ɗau jakata in yi gaba. Ta zo ta gaya min na je na lallaso shi yayi yaji. Ya ce to ai malam maimakon ta yaji da wannan gayyar ƙara a ce ni ne na yaji. Na ce ai kai ba yaji kai ba, yajin daddawa kai. Da aka dawo da shi. To kun ga haka yafi cikin mutunci, bai wulakanta ta ba, bai wulakanta ƴaƴanta ba. To da haka mutum yadda kake son a rike ma ƴarka haka ya kamata ka rike matarka. Duka muna haihuwa, kowa yana son ƴarka ta aure ta samu zaman lafiya da mutunci. To amma ka rike ƴar wani da kyau, kai ma sai a rike ma ƴarka da kyau. Ka mutunta ƴaƴan wasu, kai ma sai a mutunta ƴaƴanka. Haka muna fata Allah ya zaunar da kowa lafiya, Allah ya sa albarka a cikin rayuwarmu, Allah ya sa albarka a cikin gidajenmu, Allah ya sa mana albarka, Allah ya muku albarka da ƴaƴanku baki ɗaya, Allah ya kauda dukkan fitintunu, Allah ya ƙara wannan jiha ta Katsina lafiya da zaman lafiya. Fitintunun da suke ta faruwa a wasu yankuna Allah ya dakatar da su, Allah ya kawo ƙarshen su. Muna tawassali cewa wannan wata da muke ciki na Sha'aban da wanda zamu shiga Ramadana, abinda Allah yake rabawa a cikin sa na albarka da alkhairi, Allah ya sa muna da rabo. Damuwoyin mu gabaki ɗaya Allah iyaye mana. Masu ciwo a cikin mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya tsare musu lafiya, masu bukata alheri Allah ya biya musu, wanda suke cikin damuwa ko bakin ciki ko bacin rai Allah ta'ala iyaye musu wannan damuwa da bakin cikin da bacin rai din. Waɗanda suke zaman lafiya da mazan su Allah ya ƙara musu zaman lafiya, wanda suke da rashin fahimta Allah ya daidaita tsakanin su. Allah ta'ala muna roƙonsa rahamarsa da jin kansa da alkhairinsa, Allah lulube mu da su. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معاشنا.